Ya kai wallahi. Kuna dama haka naka ta yanzu. Abin da ya sa dama kuma ga na to wurin ka. Kun dai san tsohon mesin nake. To abin da ya kawo ni aiki na lebarci ya samu. Allah mai iko. Tun da sai za ana karhe 7. 12 a tashi. Wani 12. Tun da karhe 7 wallahi sai 6. To ku nawa na za ba mu? Wata sabon wahala kenan. Ba wai duba bai ba abin za ba ku naira 800 sai yawan ga zamana ku. Saboda kun ga yanzu kuna sayan yadi ku yi mi da sauransu kudin kama uwa ko ba gaskiya ba. Gaskiya ba mu da. Na. Amma ba ku iya. Maganar ma na ji ku ba mu iya magana. Tunda ba su sako mu an kai da ita ce ba za a yi tunda ba bayi muke ba. Kun san cin mutunci. Arziki na ne kira ku ba ku iya. Ko abin da Allah ya gani ya bayar. Azalimin mutum na. Me ni in bugai wallahi sai ya haɗe ya mutu. Da Allah ku ta mutu. Gani na zo sarkin kwamitin Argungu, si zamani a YouTube channel in kana san shaɗi je ka kalla.